Bar zaman banza ba kuji Allah baka mai bara in ya bani maka biyo dare ka amsa daga tambaya eh eh mutsi a cin banza da yau ka dai kuma dan kasha mun ba burger kike da kire samaran naki na rantsi Allah ki kiyaye ni wa burger ka muke yin shi da kawo kai amsa kace ka mun baka milfra ha eh milfra banza ta ka take ne ma attention attention ba ku ka cine ni ba ni jiwa abunda ke gaba na ba ni ganin shi ta fi ki zama dan tashi mu za dau kaya iska in ba ka da ba ka da mun san babu mun san akwai wani za mu raka ci wani za mu raka ci sare sare wala ka ci ba shi alhaji nan da katon mota ya zo saboda jikka saboda jikka na da ke to bibi ni ci ya ne yo ba kawo dan lera boga boga ka za wala boga barka da ganin ki ga ka sha daga komi wallahi kana ga hauta mata ba mu ku sanyiwa shayi ne kawai babu wallahi zan daje su gida zan shiga eh to amma yanzu ba mu talawa boga ba ku je ranka ne nahi to shi ba mu talawa a gani ba bari shi bari je ka fita shi ga wani gudu ka san kai da ba shi ne shayi ka je She tell me say I fuck, she gon' need apology.